Ko dan korai nan wayo kuna ganin na kira ku kun zo kun tsaya babu wani organization kun tsaya kawai ni da wasan ku ne. To suna na Brigadier Maku. Ni da Adam zan gwalami film shine aka ce in je in yi rahalar to zan fito a soja shi yasa na zo ina rahalar. Baby. Oh my dear. Kin ga kwana biyu ba ta gani na ko? Wallahi ba na ganin ka baby. Na yi missing ɗinka. Ai ina deport ai. Deport baby. Ai ne yanzu babban soja ne. Kin gane ai. Dan Allah baby. Allah ba ki ga wannan abun a hannuna ba? Da ma abin sojoji ne wannan. To ai tsin ba ma ba mai ne nan mun. Gaskiya ne baby. Kace yanzu kawai dai in toni fada na san raina baby. Ai kowa yake taka a garin nan ko dan gwamna kika taka ba abin da za. Baby ya dan gwamna? Kowa yake. Kai kace muna bura uwa baby. Allah ai yanzu babban soja ne ai. Kace yanzu kawai dai in toni fada na san raina baby. Wallahi kowa yake to da. To kaga yanzu da na toni fada idan daga waya in ce hello baby. Kin ga wannan ruwan daga Hollandia aka siyo shi. A bataliyan mun aka sani ne harbi. Da bullet din sai harba mutane 10 kin gane ai. Gaskiya baby kana wuta baby. Oh kai. Ai ba za ki gane ba yanzu kin ga wancan sojoji ne ko? Sojoji ne fa. Ba za ki ga inda zan yi da su. Soja. Soja. Come here. Shi sa ba nake son ka baby saboda na san na samu babban jari. Ce duk yaran ka ne. Yara na ne. Kai gaskiya baby kana wuta. Ya aka yi ne. You are very stupid. Ko dan korai nan wayo kuna ganin na kira ku kun zo kun tsaya babu wani organization kun tsaya kawai ni da wasan ku ne. Sorry sir. Kai ashe duk yaran ka ne baby. Ai wayannan duk abin lalle ai. Kai gaskiya baby shi sa nake yin ka baby. No problem. To suna na Brigadier Maku. Sorry sir. A wani bataliya kuke? 26 battalion sir. To a wani course kuke? Kanta terrorist sir. Kin gane duk yara na ne. Duk yaran ka ne baby? Ai a gan din wayannan da su suke goge mana takalmi ai. Kai gaskiya baby ina yin ka baby. Sorry sir. Allah ko zamu je sanin a wani baraka gi. No problem. Baby ga ya musu. No problem. Ba din da nake. To kun gane? Ni fa ba soja bane ba. Kai dama ba soja bane? Ai stupid. Ni da kuke gani shahararren dan film ne. Dan film. Ni da Adam zan gwalami film shine aka ce in je in yi rahalar to zan fito a soja shi yasa na zo ina rahalar tun yanzu. Baby? Dan film? Kai? Kai dama ba soja bane? A haka ne. Ku dake shi. Ni ma wallahi kamar jiya ku nake ji.